يا هل الله انا الهي هيا زندنيني بكو سامو شانجينا با بل ان زونا ويها ان شيزن هوتا ان دي سامو ان سلالا انا هوتو شاكا كاليكا دي waɗanda ke biye da wannan tasha ta BATV ina muku maraba da kasancewa cikin wannan shiri na shata ikon Allah in har kuna biye da mu a kowane mako wannan shiri zai daka kawo muku tarihi marigayi Dr. Mamman Shata Katsina a wani shekara aka haife shi a wani shekara ya fara waka waƙoƙin sa nawa kalla me ina asalin dalilin yin waɗansu waƙoƙin sannan ina dangantakar sa da sauran mawaka da masu kuɗin ƙasar nan waɗannan amsoshi za su rika zuwa muku ta bakin babban bakonmu Dr. Aliyu Ibrahim Kankara wanda yana ɗaya daga cikin mawallafa littafin da mai suna Shata Ikon Allah sannan har ila yau yana wallafa nasa littafin na ƙashin kansa mai suna Madi mai dogon zamani Shata da kundin waƙoƙin sa mai dauke da shafuka 780 daga bisani wannan shiri zai rika kawo muku waƙe-waƙe daban-daban na marigayi Dr. Mamman Shata don shakatawar ku saboda haka ku kasance da wannan shiri na Shata Ikon Allah to masu kallon mu ina fata kun ji kadan daga cikin tarihin Dr. Aliyu Kankara wanda masani ne a harkokin da ya shafi Alhaji Dr. Mamman Shata kuma yana ɗaya daga cikin mawallafan nan littafin Shata Ikon Allah kuma ya wallafa nasa littafin wanda tana kan hanya yanzu haka wanda ake ce da ita Shata mai Madi mai dogon zamani wanda ga bangonta ma nan wanda muke tafi da ita to yanzu zamu fada cikin abin da ya shafi rayuwar Shata ka cokar muna so ka fara ba mu tarihin Shata kabilar sa da mahaifar sa zuwa dangantakar da dangantakar sa da sauran su to idan ka tafi birnin Kebbi kafin ka shiga birnin Kebbi akwai wani gari da ake kira ba birnin Kebbi ba kafin ka shiga amma Argungu akwai wani gari da ake kira Sanyinna wanda a yanzu cikin jihar Kebbi ne to akwai wani mutum da ake kira Malam Muhammadu yana kiwon shanu da kuma kiwon tumakai haka to a lokacin nan an yi fari cikin 1800 shekara ta 1800 daidai wa daida an yi fari babu ruwan sama saboda haka dabbobi babu abin da za su ci sai ya ce ma yaro ne Musa mu yi hijira daga nan wurin sai ce to Allah baka nasara ai yayi daidai saboda haka suka hijira sai suka yi gabas basi linzami ko ina ba sai inda karaduwa take yanzu karaduwa ga ta nan kusa da Musawa nan suka samu dausayi suka samu lema garuwa ga kuma dama lokacin akwai gari a wajen karaduwa ko babu gari a wurin suka share hili dajin Allah ne suka aje dabbobin su suka yadu suka ci gaba da yaduwa aka yi ta rayuwa a nan wurin amma har gobe wasu mutane ba su san cewa wannan mutum sunan shi Malam Muhammadu ba saboda haka ana nan da arziki ya yadu na dabbobi sai ya tashi shi Malam Muhammadu sai ya ce zan gusa daga nan kudu kadan da karaduwa nan Musawa take ya ce zan gusa kadan in yi wani sansani sai ya ɗibo su dabbobin saboda yawan dabbobi yarin jaye wurin ya yi wurin karhi sai ya tafi da su ya kai su wannan wuri inda present day Musawa take yanzu ya aje ya ci gaba da rayuwa shi da iyalin shi shi kuma yaran shi Musa yana can wankin wuri inda suka fara zama na gane to ana nan ran nan sai Allah ya mai rasuwa da ya rasu sai aka ce to ba mai rike wannan iyali nashi sai wancan mutum Malam Musa babban bara nashi na gane sai ya tashi ya je sai ya zanna ya tsara wancan wuri tare da iyalan wancan mutum da dabbobin shi ƴaƴan shi kuma da ya haihuwa sai suka ci gaba da rike mai wannan wurin inda karaduwa take to idan yara za su tashi su je su kai mai ziyara can inda yake shi malam Musa sai su ce za mu je sansanin Musa to ka san yau da gobe shi Bahaushe yana da lalaci yana da lalaci yanzu mutum in suna ne Badamasi mu shi ya sanya harshen mu yake da dadin gaske kuma duk wani harshen da ya zo in contact da harshen Hausa zaka ga Hausa ta haɗe shi saboda Hausa muna iya karya ta mu haɗe ta yadda muka ga dama wato ita ce ta yi kowace yaren rashin ka'ida a rayuwa ita Hausa yanzu mutum in suna ne Badamasi sai a ce Badama in an ga dama idan mutum suna ne Sabitu in an ga dama sai a ce mai Sabe
mace ga ta sunanta Aisha sai a ce mata Ai idan mutum suna ne Aliyu kamar ni kenan sai a ce mai Ali wai har ma dan ma kankan ba ana ya ce mai gadanga kaga gara kace Alin da kace gadanga amma saboda wai a dai kariya dole wannan boyin da wannan dungu sai an yi shi ka san Bahaushe ne da dungu to yau da gobe ana cewa sansanin Musa mu tafi sansanin Musa mu tafi sansanin Musa sai abin ya koma Musawa for short ka ji yanda akai garin Musawa ya tashi nan sai ya mutu sai danai sai ya gaje wannan wuri shi Musa wanda daga gare shi ne aka samu Musawa da ya gaje wannan wuri ana to zamanin sarkin Katsina Umarun Dallaji saboda haka sai mutanen wurin sai suka je suka kai chaffa ko kuma suka kai gaisuwa ga Umarun Dallaji sarkin Katsina anan cikin garin Katsina sai suka ce suna so ya taimaka musu ya aiko da tawaga a zo a nada musu sarki a nan tsakanin su da yazo sai nada musu shi wannan dan dan Musa din ana ce mai Ali sai aka nada musu shi shine mai kula da wurin shine sarkin su ana nan da ya rasu sai aka nada dane to dan nashi yana cikin mulki shi kuma can Umarun Dallaji Allah ya mai rasuwa cikin 1850 daidai saboda shi 1835 ya hawo mulki Allah ya mashi rasuwa cikin 1850 da ya rasu sai Bello ya gaje shi to sai Bello sai ya aiko da dane wanda ake kira Ibrahim sarkin shi Bello sarkin Katsina sai ya aiko da dan dan shi sai yazo sai ya ce to wannan sarauta ta waɗannan mutane sanyinawa da suka taso daga Kebbi yanzu babu ita an kebar da ita gehe guda yanzu za a rika nado sarki mai masa sarauta ko mai unguwa ko mai unguwa ko wani mai sarauta a wurin za a rika kawo shi daga Katsina daga can gidan sarki ka fahimce da labarin yake sai na dau dane Ibrahim banda wannan dan dan Musa na gani da ya rasu sai aka dan shi Ibrahim to shine sai suka tafo sai suka taho layi to da dynasty na sarkin Katsina Umarun Dallaji ya kawo karshe wato shi sarkin Katsina Abubakar ka san he was not in good terms da Turawa bai shiri da Turawa kuma shine last ruler na Katsina a gidan Umarun Dallaji layin gidan Umarun Dallaji ka san shi Umarun Dallaji shi ya anso tuta wajen sarkin musulmi mai martaba Sheikh Usman dan Hodiyo da yaje anso tuta yazo ya kori sarkin Katsina magajin Haladu da magajin Haladu ya tafi
maradi shi kuma sai koro hakimin shi dake can ka san ya nada hakimi ko da maradi protector ce ta kazna na gane province cikin kazna take na gane to da yaji haushi an je an anso tuta je shehu dan godiyo an zo an kore shi shi kuma da dankara da gudu ya tahi maradi sai ya koro ya hurgado wancan hakimin shi dake can maradi da yazo sai ya hade ya ta kuka gaban umarin dallaje ya ce abunda kai magajin halar da sarki ya koro ni ma ya maimaita abunda kai mana a kaina sai ce kamanta da shi mu je can wurin kurhi sai a baka sarauta to shi yasa har gobe masu sarauta kurhi su ne jinin waɗancan mutane da suka yi sarautar maradi shi yasa ake ce musu maradin kasna ka fahimci magana shi kuma magajin halar da ya tahi shine layin shine aka yi ta samu waɗannan sarakuna aka yi ta samu sarakuna har aka samu sarki buzu mijin mai daki wanda sha take maka wanda ya rasa kamar shekara 12 da suka wuce sai wannan kanan shi yake yi yanzu na fahimta to wannan layi da suka taho suna ta sarauta a can garin Musawa ana nan sai cikin 1922 shekarar da aka yi shata kenan shekarar da aka yi aka kori huwaren dango kuma aka shekarar mutuwar shanu hakan shekarar ne kuma aka kori huwaren dango to barin ka ta a daidai wannan shekarar sai shi sarki Abubakar sai ga akwai bukatar su waɗannan mutane kada a yi neglectin din su su sanyinawa kenan sanyinawa saboda haka sai aka nada masa sarauta sai aka ce za a sa magajin gari to sai aka dauko cikin wannan layi nasu su Musa sai aka rika nada magajin gari to daga 1950 akan wani ana ce mai dan mirdau sai sarautar magajin garin sai ta dakata a nan wurin sai aka ce a maida masa su sanyin nan to sanyin nan farko da aka fara a Musa shine shata shine sanyin nan Musa wannan farko shi kuma an nada shi 1980 daidai to da kuma ya rasu sai bare zuwa sai naji an ce an nada wani sanyin nan amma ba daga cikin zuriyar su shatan bane an ce daga wani gida ne da ba aka samu shi to kajin da magana take to masu kallon mu ina fata kuna biye da mu cikin wannan shiri na shata ikon Allah doctor za mu dauko daga iyayen shata daga mahaifiyarsa zuwa mahaifinsa nan muke tahi ai kan wato tahiya muke zamu kawo daidai dacin nan wurin to shikenan wani mutum wanda ya rasu Ali da Ali ya rasu dan Musa sai sarkin kazna Umarin Dallaji sai ya aiko da Bello Dane yana yi masa sarauta a wurin da Umarin Dallaji ya rasu cikin 1850 sai Bello aka yi masa sarauta sai ya koma shi kuma sai ya nado Dane Ibrahim sai ya zo yana sarautar Musawa to ka fahimci yadda aka kawo kan magajin gari daga magaji kan dan mirdau 1950 sai aka dace abin sai aka ce a maida shi sanyin nan tunda ai dama daga sanyin nan din suka taso ta kasar Kebbi to a wannan layin ne aka samu bako shi kuma bako shine ya aure Dije mai kitso sai suka haihi baban shata Ajada ya zo lang
ka ta ka ofi ko yayan kware ta ta ya go ta ka ofi ko yayan kware ta ta ya go maga maka de ka nan mamal ta ta ya go daka de nan mu tan na ko ta ta ya go Sakwa so inda eso huwa, ayo da ayo da. Kada hula muna mena no, kada tuwa muna mena ma ija inga ija eso huwa, ayo da ayo da. Sana haje sa eso huwa, ayo da ayo da. Kya ida sabya. Eko akidaina aiza tagani Ayo da ayo go Semai da sada Eko akidaina aiza tagua Ayo da ayo go Sena maida Eko akidaina aiza tagua Ayo da ayo go Ayo da ayo go Ayo da ayo go Mase do me yada Yesu wa asokwa tuba chafa na husu Ayo da ayo go Mase do me yada Yesu wa asokwa tuba chafa na husu Ayo da ayo go Idan kuma ka fika kwana hudun sana ida su keke kurkuku Idan ka jada da tsohuwa Ka jada ya tsohuwa Idan ka fika kwana hudun sana ida su keke kurkuku Idan ka jada ya tsohuwa Ka jada ya tsohuwa Idan ka mai jada ya tsohuwa Ka jada Kwane mekira mamalo vana jada esohuwa Ajo daya zohuwa Diya hajiya uwa hajiya kama kudu aya esohuwa Ajo daya zohuwa Ya uwa kudu aya esohuwa Ajo daya zohuwa Kulu ayi esohuwa Ajo da ayi esohuwa Kajaju da ayi esohuwa Ajo da ayi esohuwa Ajo de ahawa u esohuwa Ajo da ayi esohuwa Ajo de ahawa u esohuwa Ajo da ayi esohuwa Kandi kufu nanja esohuwa Nago de yamma langarba ga chauka ga eso Ajo da ayo go Sane keba mu eso Ajo da ayo go Sane keba mu eso Ajo da ayo go Nago de wa uwa mai nazara ajo da ayo eso Ajo da ayo go Inna ba tu ya na bugu Ajo da ayo go Ajo da ayo go Na gwa de ma ke gogo na na Ajo da ayo go Ajo da ayo go Ajo da ayo go Ga kere kere sa ne ka Ajo da ayo go Ajo da ayo go Ga kuzo zanga ija eso Ajo da ayo go Zanga ija eso Ajo da ayo go Akaje ka languna ya chanza ya da ta eso Ajo da ayo go La abiri ni zani je sopato Ajo da ayo go Da buse ya zani je sopato Ajo da ayo go Da buse ya zani je sopato
san in gaida ma ta biyu ajo ta ajo ko sai ya ran je sokwa so san in ga kwa so sun da na ta da ya ya biyu ajo ta ajo da fa mun kai zo sokwa so sun da na ta da ma ta biyu ajo ta ajo wato su ku da aina da shi baban shata suna ne Malam Ibrahim Yaro. Amma an yi mai lakani ko kuma nake nan da suna Raruma. Abinda ake nihi da Raruma irin shigantaku ne irin na abokan shi da suka yi kuruciya da a wancan lokaci. Shi Raruma bai da wani takamaiman sana'a. Idan ana aikin gayya da ya hito ko gida ce me ake nawa sai a ce ai aikin gayya za a taimo na wani sai ce to a taida ni sai shiga cikin gayya sai a taida shi idan ka zo suna zaune suna hira idan aka zo aka ce idan wani ya zo ya ce ni ko wallahi yau kaza nake so in ci ga kudi na ina so in je kasuwa in sayo kaza nan bakin yara sai shi baban shata shi da kanshi sai ya anshi kudin naka sai ya shiga gida sai ya kamo kaza tai da yake kiwo sai ya baka wato bai da wata sana'a ta kamai mai idan ana aikin gayya ko kuma aka ce wani ya zo zai yana so za a mai faskaran ice sai ya ce kawo kudin ni bari in je in maka idan turawa suka zo sarkin Katsina Muhammadu Dukku zan kuma bayan ya rasu akai sarkin Katsina Usman Nagogo idan ka san shi Muhammadu Dukku yayi friendship da Turawa mutanen shi ne sosai yayi abotaka da su saboda haka shi ma ya fara kawo wasan holo a Najeriya cikin 1924 shine kuma live patron da ya rasu kuma sai akai sarkin Katsina Nagogo live patron da ya rasu akai sarki Kabiru live patron da kuma ya rasu Kabiru muna alfahari kuma mu Katsina kuma muna takama duk kai kawo wasan holo kuma har gobe wasan holo ana alfahari da shi a Najeriya Katsina ita ce tushen polo a Najeriya sarkin Katsina ne yanzu Alhaji Abdul Mumin Kabir Usman mai martaba shine live patron na holo a Najeriya na kulubin holo a Najeriya to da turawa suka ga ya hirin kuma su da kyau da kyau sai suka yi ta abotaka da shi to suna bukatar kwatu kwata na kada kwata haka ta kada eh na fahimta to sai ya ce musu babu inda za ku je ku nemo wannan kwata ta kada sai Musawa to tun zamanin sarkin Musawa Yaro aka zo kan sarkin Musawa Abubakar Audu sorry Audu dan zamanin Audun ne aka yi hishata aka zo kan sarkin Musawa Usman Liman Durbi yayan Usman Nagogo sarkin Katsina to duk wannan zamani turawa sun zo sun yi shawage sun yi hidima sun barje gumin su sun yi abin da suke so a cikin kasar Musawa to a lokacin nan Musawa kewaye take da tafkuna a cikin garin Musawa duka akwai tafkuna da irin gehen Musa su tafkin tetuna su ina ne su dacin gaba su dacin yamma duk muna zuwa kan wannan to akwai kadoji a ciki wato su mutanen Musa sun ga mu sun ce su kada kamar wani tarihi ne ya zama musu ya zama musu kamar wani jiki yanda kuke da yankari gemur za a kasar Bauchi haka su ma mutanen Musawa suke da kadoji wato asalin abin su kadojin ina jin jini suka biyo sanyin nadin ta kasar Argungu ta kasar Kebbi nan an yi kiwon kadoji mutanen garin suna da alaka da kadoji to kuma da waɗannan mutanen biyu suka yi jira suka dawo nan sai suka taho da waɗannan ba wai sun dauko kadojin bane sun taho a'a sai jinin abun ya biyo su saboda haka da an ga mamma aka ce duk yaro dan kasa da shekara 35 dan sama da shekara 35 abin da ya daga shekara 35 abin da ya sama da kadiba nan din shi in dai cikin garin Musa aka yi wa zaka ga hoton kada dan da tijo zaka ga tambarin kada wa yake buga musu al'ada ce kamar tsaga ce ta mutaka tsinawa ka san wannan kalangun kaga ai wannan kalangun na katsinawa ne ko to su ma mutanen garin Musa suna da wannan tabi'ai al'ada ce duk yaron da aka haifa daga dan shekara 35 daga bakin 1998 lokacin da naje Musawa suke gaya masa kace daga 98 duk dan shekara 35 backward abin da ya kasa abin da ya sama to zaka ga mutun yana da tambarin kada kana yawo cikin garin Musa sai kaga kada kai ka ci karo da shi kuma bai makomi kuma baban shata shine ya fara kiwon kadoji a cikin Musa don Allah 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 Allah